musu falala da baiwa na yin hidima a al'umma. Ya ce amma shawara nake baku ba ina baku umarni ba ne sai lalle Allah ya ba su wannan falala da suna ce mana abin da ya zaunar da ƙasar su lafiya, saboda ita Iraki an ce ma yanzu kana Iraki wanda bai sani ba zai ce kayya kana wajen yaƙi. Sun yi sama da shekara 40 ba sassautawa suna yaƙi daga wannan sai wannan. Tsakanin Iran da Iraki ma Amerika ta haɗa su faɗa, sun yi shekara 8 suna faɗa. To su ce abin da ya sa suka samu zaman lafiya ciyarwa da suke yi na empire. Sannan 'yan kasuwansu abin da ya sa suke samun ci gaba shine ciyarwa da suke yi. Kuma lalle haka ne, za ka ga mutum ya ɗan kasa kaya a tebur kafin shekara ta zo ya samu ci gaba. Yanzu ya ba tebur ya koma shago. Ba zai yi ka san mutum a shekara ka ga bai samu canji ba. Za ka samu yara ƙanana suna asusu domin ciyarwa a lokacin Imam Hussein. Saboda haka yana da gaya muhimmanci 'yan uwa waɗanda suke da shi da wanda ma babu ka bayar da babunka domin ciyarwa. Duk wanda ya ciyar domin Imam Husaini ranar gobe kiyama sun yi alƙawari su ma za su ciyar da kai. Ka ga mai kamanta. To gaskiya kar mai rowa in an yi insha Allah Allah ta'ala zai fata. Kada mutum ya ji ba shi da shi, yana da gaya muhimmanci, kuma yana da gaya muhimmanci magana da muka yi akan tsari. Kar mu lura wanda suke ce mana mu zauna a nan, kar mu lura da su. Mai maganar ma kar ka lura da shi, me yake cewa ɗauki. An gane kada ka lura da shi, me yake cewa ɗauki. Idan muka yi tsari, wannan taron namu duniya ne take gani. Ko da daga takalma a nan sai da ne magana na ce ko takalma nan bai kamata a ce ana kawo suna ana ɗaukar hoto ana watsa su a duniya ba, bai kamata ba. Amma dai tun da bamu da yanayi da zai sa misali a ce nan duka tiles ne, muna da wajen ajiye takalma a waje, kowa ya ajiye sannan a yi insha Allah wata rana. Muna fata 'yan uwa za su bayar da haɗin kai a wannan taro. Kadda ka duba wani waye wannan Haris ne ko ɗan jeshi waye ko ma waye ya ce ga yadda aka tsara bi, kar ka kalle shi. In mutum ya yi magana ya hau kan wannan mumbari yana magana ya faɗa abin da ya kamata, kar ka kalle shi, kalli abin da ya faɗa. Kuma wannan shine hisabin hankali. Allah ta'ala ya sa mu a cikin ceton Imam Husaini, ya tayar da mu tare da masoya Imam Husaini bi haqqi salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. هل من ناصر ينصرنا؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kusan kar mu manta cewa Imam Hussein alayhi salam tana da hadafi, akwai manufa. Me yasa Imam Hussein alayhi salam ya fito daga birnin Madina zuwa Karbala? Dalili ne Imam Hussein ya sadaka da rayuwarsa. Na farko malamai